nan ka gaishe nan nayi maganin gonaki na san kare wajen guda nawa fa dan kare wannan din tsara ne nan ka gaishe nan kai magani nayi magani ba dace ba kana nufin ko ina ka kara ɗaya baka dace ba na kana ɗaya ni ban dace ba ai ba ku je inda za ku dace to ina ne malam ai yanzu magani kake so yawwa na farko kafin aljanu to rashin lafiya duk wacce ta danganci samu ko ma menene ina jin ka ni nake da mai magani yanke take Allah ya yarda inda ya ma magani ina jin ka an warke an gama to taimaka mana dakta ne shi malami ne shi malam Jamilu alhamdulillah Rano nan ba karamin dan arziki bane ina jin labarin sa malami ne na gargajiya in Allah ya yarda in je ka kai danka gurin shi in Allah ya yarda zai samu sauki ba taimaka mana wala saboda ina son ka ne nake baka wannan shawara gaskiya ne taimaka mana Allah ya yarda na sha wahala misali na sha wahala kana karamin ku ina cikin jigawa kana jigawa ko ina jigawa state ka je jihar Kano ina jin ka aka kawo ka karamin hukumar Rano duk wanda ka samu ya san Dr. Malam Jamilu to shikenan mai maganin gargajiya to malami ne ya shahara an san shi a ko'ina ina jin ka a jihar Kano yanzu zai ka taimaka mana ai tun da na yi ne taimakon ka in Allah ya yarda zan kai ka har gaban mai maganin ne to yanzu mu samu mai dan aca bai kai mu dan Allah ka taimaka mana baka da matsala yau na gargaza su na faɗa gaskiya ne ga wasan baya mun zama haka ya to wallahi bari je ina da meeting da kuma da tsada bari dan je da Allah a shi kenan ba matsala ikon Allah kagar ne ya samu lafiya ni ban taɓa tunanin wannan zai samu lafiyar hasa ba. Wallahi ne ma ne mamaki na ga ya zama kiliya normal mutum. Sono ina kwace min abubuwa ina ci. Waya ta ya sha fasa min tosin tafi guda nawa. Ke baka san wani abu a dukkan mutane fa ke fa. Ka sono ina cin wayar yaran wannan. Ya addabe su jihar. Wai yake ne wannan yaran ya samu lafiya ne wai. Wa wannan ran nan suna zance shi da babansa a can gurin shi da wani gayi ya zo gun babansa. Allah ko. Wai gun wani malam Jamilu Rano. Mutumin nan gaskiya gwani ne. Duk su ce waɗannan sai da sai ta mutumin nan na faɗa ma Jamilu Rano. Dakta na faɗa ma maganin gargajiya. Wai dai haukan mutumin ne da sai ta shi. Mutum nan farfadiya shafa aljanu. Na'am. Duk in ma wani san mu aka yi ma. Idan ma wani hauka ne in ma da shi aka haife ka mutumin nan zai ma maganin sa. Ina da wani dan uwa. Ya kamata in je kake ne magana. A ba Allah wa. Za mu